Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ikon Allah. Ya abuno. Anya ko ni APC ne kuwa? APC ce ba. Haba. Tsakari da Allah, eh? Yanzu ku bar don base shi kade. Yake bi yake sanar da mutane zuwon matan shugaban kasa? Matan shugaban kasa? Matan shugaban kasa. Wanne? Bola Ahmed Tinubu. Alakari. Eh? Yau shine zai zawo. Insha Allah gobe. Misalin karfe 10 na safe in Allah da tana cikin garin Maiduguri. Assalamu alaikum mutanen jihar Borno. Nana Kashim Shatima tana gayyatar mutanen jihar Borno da su fito kwansu da kwarkwatan su zuwa taron matan shugaban kasa wato matan Bola Ahmed Tinubu wato gobe 10 ga watan 12 shekara ta 2022 Veno Sports Center. Yawa ande baja kamu Bola Ahmed Tinubu yi Nana Kashim Shatima luye shaka kuye su bo santar Borno men and women, good morning all Borno. Tomorrow wife Bola Ahmed Tinubu is come Borno city. Wife Kashim Shatima, my name is Nana Kashim Shatima. You say all Borno come out, go in, support Santa, all Borno. One light and light, don't worry, because of you and you all come. Announcers, Honorable Ali Abacha Dombes, Chairman of New Club. Assalamu alaikum jami'ai Borno. Ande ngunde sama luyau. Kamu dona Bola Ahmed Tinubu da kafku yau. Kamu andoro awari wormai gurdina mari shima Dombes. Pretty dono. Nana Kashim Shatima shima karawari agozu. Luyau kya kamya su gulono. Kau kinta bari. Miau kinta kun mian indine. Sa du indin pindin luko indini. Luyau kamu Bola Ahmed Tinubu da kafku yau. Gogoni jade na dole samnuwa da tirin dishima support center dole suro Maiduguri nan janarin samnuwa da tirin bari luyau ngulden ngulonya kamu Bola Ahmed Tinubu da kafku yau sako ne daga bakin Nana Kashim Shatima kowa ya fito komu da gargwatan mu domin taron matan shugaban kasa wato Bola Ahmed Tinubu Wurtaro shine Sports Center wanda yake musayar Honorable Ali Abacha Dombe Chairman na New Club and Association.